Ka danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. APC ta ɗaga Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Ganganci kenan haihuwa da damuna. Kamar ya? Sai ka ce a sinima. Oh, kuna nufin bai cancanta ba? Mashayi ne fa. To, An zo gurin. Yanzu ne ma san da zan yi bayani. to dakata. Bosho, ba ni katin zaben ka. Ba zan baka ba. Kamar ya? Wallahi ba zan baka ba. To saboda me? Bayan an yi walƙiya duk mun gan ku. Ni kuma na canja sheka, na bar APC na koma PDP. Amma fa da alamun bana Atiku shine shugaban ƙasa a Najeriya. Tun da ci firamare kuma zance ya ƙare. To dakata, bari na muku wata tambaya. Me yasa Atiku ya fi kowane ɗan siyasa masoya a Najeriya? Ai shi kaɗai ne zai iya kawo ƙarshen matsalolin da suke damu. Ya ne? Tashi ne. Ban gane tashe ba. Ko za ka yi wa iskanci a nan? A'a, bar shi ya ci darajar Baba Atiku shugaban ƙasa. Na amsar maganar Atiku shine zai gyara kasa malam.